Da Maryama na fara soyayya, tsaron da na ɗauko kalar yadin ce kuma. Ni na dace Maryama ta so ni, masoyin ki gani akan tsauni, ki zo da kodo ne ki tarbe ni, sannan ki ne ni ki ban ruwan goron duma. Ai kallon ki macin abinci ne, cin muryar ki daɗin a zuci ne, bayanan ki ainihin suwata ne, ki ban amsa Maryama zan gane na girma. Daga kallon